Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana injiniya Shamsu MD CEO na wannan kafa ta mai albarka ta Arewa Hub Consult. Arewa Hub Consult kafa ce wacce muka kirkire ta domin kawo muku manya-manya muhimman batutuwa a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Kafa ce wacce aka kirkire ta domin samar ma da arewa murya guda ɗaya wacce za ta zama muryar da kowane talaka, kowane attajiri ke saurara domin kawo wa arewa manya-manyan manufofi na ci gaba, domin shigar da ƙorafi game da abubuwan da suke damun 'yan arewa na rashin ilimi, rashin tsaro, rashin hanya da taɓarɓarewar al'amura na daban. Za mu ci gaba da zaƙulo muku manya-manya daga cikin masu kishin arewa, masu kishin yanki, masu kishin Najeriya, masu sadaukarwa domin samun ci gaba a wannan yanki namu na arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya. Sannan za mu ci gaba da zaƙulo muku waɗansu binnannu muhimman batutuwa wanda aka kulle su, wanda akan talakan Najeriya, talakan arewa ya san su. Za mu ci gaba da zaƙulo su. Abinda muke buƙata daga gare ku shine ku yi liking, ku yi subscribing, ku yi sharing, ku yi commenting, sannan ku ci gaba da bamu gudunmawa tare da haɗin kai. Sunana Honorable Sababbin wanda mutanen Kawo local government da yawa sun san Ni da farko sunana Ambassador Bello Hanga wanda aka sani Kobi. Ni ne shugaban ƙungiyar gamayyar matasa a jihar Kaduna domin samar da cikin gwamnati. Alaikum warahmatullah. Sunana Sani Abdullahi. Sunana Hajiya Wawu Idris, 'yar siyasa, 'yar kasuwa, uwa, kuma sannan uwa ta marayu.